ce wai ni dan tasha ne. To ai in ana neman dan tasha aka samu shehun ku an samu dan tasha. Allah ba dan tasha irin shehun su. Dan tasha ne wajen maganganun batsa. Ko gane bane har ƴaƴansu suna da dan tasha ne. Dan tasha ne wajen auren mata sama da 4 mun sani. Dan tasha ne wajen in mace ta dan tsufa ta dan yi sanyi ya sake ta dauko yarinya, dan tasha ne mun sani. Ko gane bane dan tasha ne wajen ƙaryawa Allah, dan tasha ne wajen ƙaryawa manzon Allah, dan tasha ne wajen cin kuɗin mu ƴan siyasa ma. Yawa da haka ka sake ce mana ƴan tasha, mun san ƴan tasha kuma in kai wasa za mu faɗi asalinsa. Mun san ko buzun ina ne ai mun sani. Mun sani yawa a su taba mu mana ai mu muna da bakin fada yawa da haka dan kuka ya ci gaba jamu uwarsa zagi zamu sun ce muku wando a kasuwa akwai maganganun da in na fada za ku sha mamaki billahi allazi la ilaha illa huwa yawa akan wannan dan tashan nasu don abun ni ya shafe ni ne ni yayiwa billahi ni yayiwa yawa kuma in suka yi wasa sai mun je kotu akan wannan magana. Wato kun sani akwai maganganun da yawa nakan ajiye sai lokaci yayi ina tara datas. Wannan abun da nake gaya muku billahi alladhi ya wuce shekara 15 kuma ina nan ina tare shi na san abina ina jiran lokaci ne yayi. Yawa su fito su yi magana suka fito da ni dan fito yi magana dan shiga gidan rediyo ma in na faɗa in ba haka bane mu tafi kotu mu haɗu a kotu. Yawa kuma ina da shaidu a kai. Yawa tare cewa shaidan ɗaya ya mutu amma akwai wasu. Yawa ba kun ce za ku yi mana sharri ba ka san su banda sharri da kasafi babu ba abin da suke abin ya fita fagen ilimi sai a sa wasu 'yan iska kawai shiga su dinga zage mu suna mana kasafi wai suna son wai mu magana da su a ku waɗannan sharabu kan yi magana da ku ba ni ina magana ne da ra'asul jarima shugaban mujriman ku kan muna da su a tanshawi muna da su afa kalla muna da su malam ali kai mun ma kinkishe ma ka hada gurgurbi ma ka san gurgurbi shine wanda ya kikenkasuwa to akwai wanda suke kenkesu wallahi sun ishe ku ku kan dai ba za mu yi da iyayenku mu yi da ku ba muka sa iyayenku kuka tsoho yana kuka a gidan sarki na ce tsoho ya ka kawo hujja bar kuka tsoho bar kuka tsoho ya ka kawo hujja yau kuma shine yanzu dan ya haifi wani dan iska hade da kuma ya ce wai in fito ne mukabala dawa amma in wannan bacaccen ya dawo daga kabarinsa a yau aka kira mu gidan sarki wallahi zan je ni a har yau kuma sai na kure shi yayi kuka a yau din nan da dai dawo daga kabarinsa ai ya mutu to wallahi in ya dawo da mu tafi ta ma yaushe kuma dan da uba zo ina yi da jika ni ma hukaci ne